Sunana Rabi Musa Kwankwaso. Muna godiya ga Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya da kuma wannan babbar dama. Zai kyau ka gaya wa al'umma me zai sa. Na shiga wannan siyasar ne domin dama ina ganin waɗansu abubuwa da ake ba daidai ake ba, kuma ni na samu dama zan canza. A maimakon in ta faɗa ko ina ta soke-soken mutane, shi sa fa na shiga cikin harkar siyasar. Yanzu alhamdulillahi dama ta samu. Gwamnati ba a nuna cewar ga inda fa abubuwan suke tafiya. Wannan shine babban bakin ciki. Muka ga wancan tsari na PDP da ba ta gane ba, da wannan tsari na APC da ba su gane ba. Ba za mu yadda a ci gaba da haka ba. Kuma babu masu yi a wannan lokaci cikin yarda Allah sai mu din dai. Musamman aka la'akari da durgushewar tattalin arziki da Najeriya take ciki. Kullum kana magana in ta za dama ta samu za ka yi amfani da ita, wadda ta samu ka yi amfani da ita. In babbar dama ta samu musamman a mataki na shugabancin ƙasa, wani zai yi tunanin to ko za ka faɗi wani siddabaru za ka yi ka inganta tattalin arzikin da ake ganin kusan yanzu kamar an fidda rai. Babu wani siddabaru. Abu ne wanda za a yi shi, wanda dama shi ne ake yi a ƙasashen duniya aka yi nasara. Na farko tukuna ka nemo mutane waɗanda suka san abin da suke kuma suka san abin da za a yi a kan wannan ɓangarori. Kar ka ɗauko ɗan ƙauyenku, kar ka ɗauko abokinka, kar ka ɗauko sai wanda kake so, wanda zai iya. Yanzu kaga kyamarar nan da take ɗaukar hoto, in na kai ta ƙauyenmu na ce a yi min a can, ba za su iya ba, duk sanda nake musu saboda ba harkar su bace. Yanzu haka ma nan ƙasar ba a yin ta. In kana so mai kyau sai ka je inda ake yin ta wanda suke aiki. Wataƙila addinin ku ba ɗaya ba, ƙabilar ku ba ɗaya, wataƙila ma kalar fata ku ma ba ɗaya ba. Amma dai haka zaka so domin kana so kai aikin ka. To dole a nan ƙasar sai an zo an yi aiki da mutane waɗanda suka san abin da suke yi, masu daraja, masu kishi, kuma jajirtattu. Mu ne a jihar Kano muka fara abin da ake cewa e-payment din Najeriya. Ko menene a biya ta banki. Ko 10,000 za mu ba da taimako, ba a kirga kuɗi, sai a baka ka je kai. In kai kwangila sai a zuba kuɗi a kai akawun ɗinka. Wannan irin ages a Kano mu muka fara kanjis da yan Rufa'i ya zo lokacin 2003, ina council, shi ya zo ya introducing, kuma sai da ya ce yanda Kano suka yi mu ne muka fara shi a Najeriya. Abubuwa da yawa waɗanda suka yi treasury single account mu muka fara shi a Najeriya. Lokacin Jonathan daga baya suka shigo da su ba su iya yi ba, sai wannan gwamnati ta zo ta yi. Duk wata hanya da za ka toshe cuta, aikinka kenan a gwamna. Saboda idan ko shugaban ƙasa